za ka rena wa hankali ba ka gama mun aiki wai kan ka rena hankali mana kake mana irin wannan mashi kar ka ƙara gayan wata magana ka gaya ma kar ka ƙara mun wata magana na rintse da girman Allah ƙara wata magana sai na fasa ma timbi a wajen nan ni kamara me a kai za ka ɗauki mataki ni kamara za ka ɗauki mataki kai shiru kake magana za ka ɗau mataki ne kai mashi kar ka ƙara gayan wata magana a wajen nan ka san me ya faru ba ka sani ba ko kawai ka koma ka zauna in ka ƙara gayan wata magana yanzu nan idan ba sai na ji warin tumfinka ba Allah ya tsina kawai ka zauna ba za a ajiye ba ko za a kwata ne ba za a kwace yi dan Allah kai samu waje ka zauna dan Allah kai ba za ka zauna ba ba ka zauna ba ne ba na baka minti idan na je na jiyo ba a gama min dinki a wajen nan ba to na gaya ma sai na kone wajen nan gaba ki ɗayansa sai na tashi hankalin kowa na ni gaya kamara ni kake ni kamara har shago na zo kamare za ka ɗauki mataki ne kai hakuri dan Allah na gaya ma minti 5 na baya idan na dawo sai na kona komai a shagon nan ba wata magana da za a ƙara ban da tanadin mun dukiya ta yanzu ga wuye dan ƙara gaba da ita ba wanda ta samu yaran nan wai ni zai mara Allah kamar ka da irin wani da yawa kai baka ga malam da aka yi ba kake magana albarkaci kai ka san ba kuma garin karfe shi yasa hana ni taba shi ne wallahi baran yadda ba wallahi baran yadda ba dole malam zai ni ma sai na dau mataki akan wannan abu wallahi baran yadda ba ga yana da lokacin nan fa